daga cikin manya-manyan ayyuka da ake samun yarda Allah, ake samun kusanci zuwa ga Allah, ake samun aljanna, akwai aikin ciyarwa da shayarwa a cikin azumin watan Ramadana da ma sauran watanni. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wane musulunci ya fi, yace an tu'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka wato yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, sannan kuma ka dinga ciyarwa. Ramadana dama ce da mutum zai samu aljanna a arha. Ayyukan da mutum zai yi na wanda zai iya yin kunu, wanda zai iya yin kosai, wanda zai iya kawo ruwan sanyi, wanda zai iya bada dabino ma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ka tsare kanka da wuta ko da tsagin dabino ne. Sannan wani hadisin ya zo ya ce, duk mutumin da ya ciyar da mai azumi abincin sahur ko abincin buɗe baki, Allah zai rubuta masa lada kamar ya sake yin wani azumin. Wato in ka ciyar da mutum 100 kana da azumi 101, in ka ciyar da mutum 1000 kana da azumi 1001. Saboda haka wannan babbar garaɓasa ce, babbar dama ce da za mu yi amfani da ita gwargwadon ƙarfinmu, gwargwadon samunmu, gwargwadon ikonmu, gwargwadon abin da Allah ya hore mana. In kunu za ka iya, ka yi amfani ka yi kunu. In ƙosai za ka iya, idan fura za a iya, idan koko za a iya, idan ruwan sanyi ne, idan dabino ne, in iyayen marayu ne za ka taimaka musu su riƙe marayunsu, ko zawarawa ne, ko su matasa ne, ko gwagware ne a unguwa ba su da hali, ka taimaka musu su ci, su sha, su yi sahur, su yi buɗe baki, ka yaye musu damuwa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yayewa wani damuwa daga cikin abin da ke damunsa a duniya, Allah zai yaye masa damuwarsa ta duniya da lahira. Kuma za mu ga alkur'ani ai yana yawan faɗakar da mu, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci bisa suna son abincin. Da haka an ce babu aikin da ya fi taimako da alheri da lada da garaɓasa kamar ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da taimakawa mutumin da yake cikin wahala ya fita. Wani hadisi ya zo, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani aikin alheri ya fi lada, ya ce ka shigarwa da mutum farin ciki a rayuwarsa, ko ka yaye masa baƙin ciki, ko ka ɗauke masa wata damuwa. Babu aikin da ya fi wannan lada. Kuma ya ce khairun nas man yanfa'un nas, khairun nas anfa'uhum lin nas. Mafi alherin mutane wanda yake amfanin mutane, mafi alherin mutane wanda mutane suke amfanuwa da shi. Da haka mu yi amfani da wannan dama, ya ku masu arziki, ya ku masu hali, ya ku talakawa. Kakkace sai mai kuɗi ko mai hali, kai ma a inda Allah ya ajiye ka akwai abin da za ka iya yi na taimakon gaggawa zuwa ga ɗan uwanka da ke cikin damuwa, ko yake cikin rashi, ko yake cikin yunwa, ko yake cikin halin kakanikayi, ko ya rasa abincin sahur ko abincin buɗe baki. In ka yi komai kankantarsa, Allah ta'ala zai ninka maka shi ninkin ba ninkin. Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na alheri, Allah zai mayar. Allah ya ba mu iko mu yi amfani da damar Ramadana wajen samun aljanna, da wajen samun lada, da wajen ciyarwa, da wajen shayarwa, da taimakawa masu karamin karfi. Ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Masu tausayi su Allah yake jin tausayi. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai Allah da yake sama da ku ya ji tausayinku.